da kuke gani mun ƙara samun wata gagarumar nasara, kuma abin da ya faru shine jiya ko in ce yau da safen nan da misalin karfe 1 na asuba, yau ranar 8 ga watan maris na wannan shekara ta 2023, da misalin karfe 1 na safe, 'yan ta'adda dauke da mugayen makamai irin su wannan bindiga da kuke gani a hannun Jamilu Ahmed kirar AK-47 sun shiga garin Funtuwa da niyyar su fashi da makami, kuma Allah ya ba da nasara. Aka sanar da mu da gaggawa. DPO na Central Police Station ya jagoranci 'yan sanda, aka je aka yi ba ta kashi da waɗannan barayi. Mun yi nasara, mun kashe guda ɗaya daga ciki, sannan mun kama Jamilu Ahmed ɗan shekara 25 wanda yake ɗan ƙauyen Goya. An ce yana rigar sarkin baka da ke Goya, ƙaramar hukumar Funtuwa. Ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare daban-daban irin su ƙauyukan Tatari da Abasawa da Majemawa da Bageri, kuma shi da kansa ya yi bayani cewa ya kakkashe mutane a wannan fashi da suka yi kamar yadda za ku ji. Ya sunanka? Ɗaya bakinka. Jamiluwa? Ba damuwa, za a baka ruwa, karka damu. Ya sunanka? Jamiluwa Ahmed. Shekara kana? Shekara 25. A ina kake da zama? Mutuwa a Goya. Goya. To gashi an kama ka har da bindiga, me ya faru? Da Ka daga kanka, dago kanka, me ya faru? ranka ya daɗe, wannan abu dai ya faru kamar da gari ne. Na'am. To kuma dai sai kuma Allah dai kai da ya mai da lamarin dai haka. Ku nawa kuka je sata? Mu hudu ne. Ina kuka je? Wani gari ina kuka je? Bakin dutse. Bakin dutse. Gidan waye? Jabiru. Jabiru. Gidan abun nan. Dan ago. To kun je aka sanar da 'yan sanda suka zo? Su suka sanar da 'yan sanda. Sai aka yaya? Sai suka zo suka tadda ni hannunsu. To wannan bindiga taka ce? Dagota mana mu gani. Dagota. Taka ce? Wallahi ranka ya daɗe ba ta ba ce. Wani ta waye? ta abun nan ne, wani da ke yin hudda da mutane. Ya baka ita? To Ya bani ita. ya ce ka fita ka ringa aiki da ita? Ya yi neman Yanzu akalla ka kashe ya kai mutum nawa? mutum biyu. Mutum biyu? Mutum biyu da ita wannan bindiga? Da wannan ba. To kuku nawa ne a cikin kungiyar ku? To ainihin kungiya da yake gida nake ranka da ba. Wannan aikin Ba kuku nawa ruwana da kuka wata fito? kungiya. Mu hudu ne. Da waye da waye? Isa, Awalu, Abubakar, mai kudi Heni. To waye aka kashe a ciki? Mai kudi ne. Shi ne aka kashe? Mm. Kai kuma aka... To ina sauran mutum biyu? Su dama sun je. Sun tsere? Eh, To yanzu wannan abin da kuke yi, kuna ganin cewa akwai mafita? wallahi ranka da dai ba ma ta duniya. Akalla ba kasar ba kayi irin wannan sata ya kai sau nawa? Da irin wannan wani dai ranka ya daɗe inda na fara wannan abun nan ɗin domin Allah bana ne. Na'am? Domin Allah tunda na fara wannan abun bana ne. Bana ka fara? Bana na fara da Ko dai wannan don kafin. saboda an kama ka ne? Na ranje da Allah ranka ya daɗe, gaskiya nake ga. To akalla ba a kasar ba kun shiga ƙauyuka ko gidajen mutum nawa? ai wannan ranka ya daɗe, Da ina kuka je? mun je Tatare, mun je Majema, mun je Abasawa, daga nan Kun je Bagere? sai mun je Bagire. To a waɗannan wuraren akalla an kashe ya kai mutum nawa? To ai ka san da yake ranka da dai mutane da yawa. Wanda kai ka kashe, ka ce ka kashe biyu. To sauran abokan satarka akalla su kuma sun kashe kamar nawa? To ani wanda dai na kai da su ranka da dai. Eh, Wanda dai na kai da su ban taba ganin wani yayi wani kashewa wanda na yi wannan mutum. waɗannan mutum biyu kai ka kashe. A waɗannan mutum biyun a ina ne ka kashe su? Wannan
akwai kwantakwaron hangara, akwai ina ka ce? wannan kwantakwaron shawajin layin mahau, Kwantakwaron to akwai nahan, kuma akwai to ina ga wayannan dai da na lissafa kuma su kenan. Su kenan. Eh, Ya wanda ne ka faɗa kenan. ya wanda dai nake na gani dai na yi da kai. Wanda ka gani kayi, wanda baka san kuma kayi ba suna nan baka san ko nawa bane. Tunda in kun je ai buɗe wuta kuke kan mai uwa da wabi. Haka ne ko? Ni dai ba haka muke wurin kai da. To yanzu a satan nan da kake yi akalla ka samu ya kai nawa? Waɗannan garuruwan mai kuka yi, sata kuɗi ne ko dabbobi ko kora? Mutane ne, domin Allah ba boye boye. Mutane ne? Mutane ne. Aka kashe aka ɗebi dukiya? To shi kenan, mun gode.